Sallah ba zubar kwalla, alhamdulillah mun gode da Allah ya kai mu rassalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa daukacin yan uwa musulmai barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Rabbana taqabbal minna rabbana taqabbal minna. Shine abin da zamu ce, muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan shekarar. Sannan zan miƙa sakon gaisuwa zuwa ga yan uwana na gidan Alhaji Adam Yusuf, yayyina mata da kannaina maza da yayyina maza da ina gaishe su, da 'ya'yan yayyina duk ina miƙa musu gaisuwa. Sannan ina miƙa gaisuwa ga gidan masu mahaifiyata, gidan Alhaji Lawal Atana, su ma duk ina gaishe da 'yan uwa da abokan arziki, da kuma can 'yan uwan mahaifina da su ma ina miƙa musu gaisuwa, wanda suke Sumaila da kuma wanda suke cikin nan garin. Ina miƙa gaisuwa ga daukacin abokanaina na wajen aiki na Latinas, duk kowa da fatan kowa ya yi sallah lafiya kuma Allah ya maimaita mana. Sallah ba zubar kwalla, alhamdulillah mun gode da Allah ya kai mu rassalla.